Malam Aliti, me za ka ce game da zaɓe gashi Allah nuna mana an yi kuma Buhari ya yi nasara? To alhamdulillah dukkan yabo ya tabbata ga Allah Ubangiji madaukakin. To ya Ubangidan naku Atiku yana nan ko ya wuce ƙauye? A'a Atiku ai na jima da gaya muku she dai ƙauye. Atiku sai dai ƙauye ko? Kwarai da gaske. To a me zai je ƙauyen? Ai Atiku a jaki. Jakin ma kuma jakanya akan mace zai koma. Jaki? Jaki kuwa. Da ina motocin nasa suke? A'a motocinmu dai daman na sata ne kuma mun kwaci. Allah. Kwarai da gaske. To ya sauran mabiyan nasa suka yi lokacin da suka ji labarin ya faɗi? Au haka suka yi. Suka ɗora hannu a kai? Kwarai da gaske. To shi kuma Atikun ya yi a lokacin shi ma ya koma ya bi su. Kwarai da gaske. Subhanallahi. To yanzu wace fatan alkhairi za ka yi wa shi Janar Muhammadu Buhari game da samun wannan nasara? Alhamdulillah kamar yadda na ce a farko. Dodar mun buga titin nan muka ce dodar. Kenan kun hau layi wurin zaɓe dodar kuka kasa kuka tsare kuka raka kuma kuka jira. Kwarai da aniya. Shi yasa wannan nasara ta same ku cikin sauki. Kwarai da gaske. Ne yanzu kuna cikin halin farin ciki kuna murna kenan. Ai shine muna cikin farin ciki da murna, dai kuma ka zo bikin fatinmu na cin zaɓe. Yaushe kenan? Muna tunanin ko sati biyu masu zuwa in Allah ya nuna mana haka muna nan a cikin Ashanti Barak. To wane jawabi shi Janar Muhammadu Buhari ya yi sabon shugaban ƙasa kuma mai maimaici wanda yake kan matakin next level na 4+4? 8 kenan baka ce. Ku ci gaba da kasancewa da kamfanin Hausawan Lagos Comedian domin kawo muku sababbin shirye-shirye da kuma nishaɗantarwa.